Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna. Jama'a ga magana da dumi-duminsa. Tun fa ba a yi 24 hours ba, mara kunya ta zo ta ba da haƙuri. Ta yi zawo da daddaren jiya, ya fi a irga. Wai wallahi tallahi ba laifinta ba ne, sharrin shaidan ne. Shaidan na barci ana mushi sharri. Okay fine, mun ji sharrin shaidan ne, nobody is above mistake. We are learning every day by day. Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Muka aje evidence ɗinta na record ɗin nan da ta yi, muna nan tare da shi, muka sa su a hard disk. Muka ce ko da bayan shekara 100 ne aka gan bidiyo nan ya fita, wallahi sai kin raina makanki wayo. Mutane da yawa za su yi mamaki, sai ya da me yasa ba za ku kai maganar nan gurin hukuma ba ko menene. Mama na baba na badala aka yi, shi kanshi ma in ba dan ya gani am a very straightforward person ba, bai san ma wa zai kai kukan shi ba. Wallahi I'm telling you people, ai cin da ita ma ba ta police ta zo ba, mu ma ba ta police muka zo ba, sannan mu ba binta da sharri, ita take bin mu da sharri. Babban mutum ne dan Maiduguri, ta ya zai fara zuwan station a yi maganar nan? Amma dai yanzu mun aje evidence din mu, ko da bayan shekara 100 ne bidiyon ya fita. My sister, za ki rena ma kanki wayo, kuma daga yanzu shine final irin talk tsakanina ni da ke. Amma fa idan kika kuskura kika yi bidiyo kika ambace sunana Sayyada Sadiya Haruna, yarinya za ki rena ma kanki wayo. Kin san kin mun da na kyale, amma yanzu ba zan kyale ba. Kuma ko yanzu ma baby ne yana stopping ina, yake cewa na fi ki ta ko ina, sannan sana'an gaba na ma ya ishe ni. Amma yanzu wallahi yarinya kin yi kadan, kamar yadda kika kira sunana a baya a case in yan Hizba, ko ha kika kira ni Sadiya Haruna. To dan Allah yanzu idan kin haihu, idan ke yar halakce, idan kin cika ke yar tasha ce da gaskiya, ki kira sunana. Kada ki manta a lockdown ina da voice record ɗinki sosai wanda muke tsakanina ni da ke, wanda kike ce min mu dinga zuwan runs, muna yin video ma babban manyan mutane, bayan mun tafi mu je mu yi blackmailing ɗinsu mu samu kuɗi. A hakan ne sauran mutanen na kuma suna samun kuɗi. Na nuna miki ba zan iya ba, maganan gaskiya kenan. Farko na so kaman za a yi, amma daga karshe na nuna miki ba zan iya ba. To ban rufe asirin kaina ba, balantane asirin wata shegiya banza fasika irin ki. Ban rufa nawa ba, tukuna naki zan rufa. Mutum yadda take so ta gan bayana a koda yaushe, mutum yadda ita da bakinta ta gaya min ta ce wai sun taba zuwan gurin malami sun kai sunana, wai ko da daidai da zanin daurawa ko kar in samu, ta yi roke ni kuma at that time na yafe mata. Kuma ko yanzu da nake muku magana ne ya kawo magana, amma wallahi ne na yafe mata, shi yasa na ci gaba. Dukkin manta da wayannan abubuwan nan, abin da yasa nake ga wayannan abubuwan nan, na san ke jaka ce baki je makaranta ba, maybe kin manta. To kar ki manta, Sadiya Haruna na nan da abubuwanki, da voice record ɗinki, da mu'amalan da muka yi da ke a lockdown a Tahir Hotel, kar ki manta akwai su. Ban rufa nawa ba, balantane na wata shashasha irinki. Kada ki bari a baki labari, ki kalla bidiyon nan da kanki, ki ma kanki fada. Mu mun riga da mun gama magana da ke, kuma mun riga da mun gama magana da shi. Wannan shine final video dina. Amma jama'a kada ku manta, na gaya muku idan ta ambace sunana za mu yi mutuwan kwasko daga ni har ita. Na rantse miki da girman Allah, saboda kin zalunce ni matan nan. Abubuwan da kika min wallahi Allah ne kadai zai saka min, na barki da ubangiji. Kuma duk abin da na faɗa a nan gurin, idan na miki sharri ne, ubangiji Allah kada ya ban abin da nake so duniya da lahira. Ke waye da zan miki sharri? Wannan shine last video dina akan maganan nan. Amma idan kin haihu ke yar halakce, dan Allah ki kira sunana, sai mun yi mutuwan kwasko.